Barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu na a taɓa kowa. A yau muna tare da malama Aisha Azuki da kuma wato wannan shahararren mawaƙi da ku sani mai suna DJ AB. Yawwa, to yanzu dai wannan mamarci za a yi yanzu game da taken Najeriya. Ana so ta karanta ne shi kuma malam DJ AB ya gabatar da jama'a, saboda haka yanzu bari mu ji ke karanta muna mu. a Philips Nigeria mai country the Ben Hayunity and the Obel Sapona and the Filori Soil Finibu. To ai bata gama ba, ke ci gaba. Arrest or compattern Nigerian full obi to Sausa and Nai when they shifa and Filidotis and unity. I love you, I miss you. To ke da wa kike? Kai DJ AB da kai kike?